بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها مساء البركة ما سكالو أن تشاتا من البركة تشانا أفريقيا TV3 تشابون يود كلهم muna marhaba da ku kuma muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan shirin da ake gabatar muku da shi kafin shan ruwa wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki dangane da abubuwan da ake tunatar da mu a cikin wannan shiri tare da bakonmu na yau da kullum a cikin wannan shiri shine malam Usman Abubakar. Muna muku marhaba kuma da zauwa a cikin wannan shiri a yau kuma da muke kusan kwana 10 ko muke 19 marhaba da zuwa cikin wannan shiri malam Usman. Kai sannun malam. Sannu malam. Malam Usman malam Bahaushe ke ce komai abinda komai fara yana da ƙarshe. Yana da ƙarshe sosai. Duk abinda aka ce yau aka fara shi wata za a gama cewa za a ce kuma an gama shi ko ya zama to ya zo yana da ƙarshe. Komai mai fara mai ƙariya ne. To saboda haka me yake da suna yau muna kusan kwana ko mu ce kwana 19 kenan yau dare ne wanda yake daga cikin manyan daren wannan wata mai falala wanda mun fara shiga cikin yau daga yau za mu shiga cikin daren da ake kira cikin daruka na 10 ƙarshe wanda kusan mafi yawancin masallatai a gida da kuma ko ina ma kusan a cikin duniyar nan musulmai daga wannan daren za su fara abin da ake kira tahajjudi. To gaskiya wa'annan kwanukan 10 da muka shiga ciki falalansu da kuma darajansu da kuma abubuwan da ke cikinsu sun bambanta ko mu ce sun fiye da kwanukan da muka shige na 20 da ya gabata. To shine muke so mu dan tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi falalan wa'annan kwanuka 10 karshe da za mu fara shiga daga ciki daga yau wannan daren. To na malam Adam, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kamar yadda ka faɗa wa'annan dararraki da suka rage kafin mu kai ga wannan akwai wata yar waiwaye da nake so mu yi wa jama'a. Tun daga farko ina jin a baya muka ɗauki shirin yau 1 ga wata ana tafiya 2 ga wata 3 ga wata gashi yau mun kai 19 ga wata. To ya kamata dan adam ya ma kan shi karatun na natsu ya tuna duk awa 1 da ya wuce a cikin rayuwarsa ba zai sake dawowa ba. Yanda muka ga farkon watan azumi gashi yau mun kai daren 20 a watan azumi to haka fa rayuwar za ta kare wata rana zai ji a ce bai yi waye gari ba sai dai ya ji an ce yana cikin kabari. Saboda haka sai mu yi kokari mu nemi ainihin guzurin wannan tafiya. Dangane da abin da ya shafi wa'annan dararraki guda 10 da muke fuskantar su wanda insha Allah in aka sha ruwa mun shiga daren farko a cikin dararraki 10 da suka rage mana wa'anda suke da falalan gaske. Wa'annan dararraki suna da falala wanda yawanci malamai suna gwada mana cewa falalar da suke cikin wa'annan dararraki babu wani dare a cikin dararruka na shekara da ya kai wannan da ya kai wa'annan dararraki guda 10 falala. Kamar yadda kuma a cikin yini babu yini da ya kai 10 farko na watan zulhijja falala, yini daga safe zuwa yamma. Wa'annan su kuma wa'annan yinin babu wanda ya kai su falala. Yana abin da ya shafi dare amma dare 10 ƙarshen watan Ramadan babu daren da ya fi su daraja cikin shekara babu cikin shekara. Amma a kuma yini su kuma kwanukan 10 farko na watan zulhijja watan karshe a cikin kalandar a ainihin wannan musulunci. Wannan daren annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ninkawa a ibadar da yake yi. Duk ibadar da yake yi idan ya zo aka zo wannan daren to ninkawa yake yi, bai tsayawa a yadda yake da. Aisha ta rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in 10 ƙarshe ya zo aiqadha ahlahu, idan da bai tasan iyalinsa ma don su rika yin sallah da daddare to yanzu kan fa zai tashe su zai tashe iyalansa duka
a rika yin sallah da daddare, a rika yin ibadu a cikin ainihin wannan dare. Bayan aiqadha ahlahu ya tashe su, shi kanshi ainihin shadda izarahu, ma'ana zai kauracewa iyalansa a wannan dare, zai ainihin daura kwaljallansa, kinaya ce na cewa ba zai kusanci iyalinsa ba, ma'ana wannan dararrakin gaba ɗayansu ya farrage su ne kawai saboda ibada. To wa'annan dare suna da falalan gaske, suna da falalan gaske, wanda a cikin wa'annan goman ƙarshen akwai ibadu da dama da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta, wanda a farkon ramadana duk ba mu yi magana a kansu ba, sai a wannan ƙarshen ramadan, wanda insha Allah kila za mu ɗauki wata ibada ta lizintan masallaci, wanda itikafi, wanda kila wani karatun zami. To amma dai wa'annan dararrakin guda 10 annabi sallallahu alaihi wasallam yana lura da su sosai wurin ainihin yawaita ibadu a cikinsu. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam haka sahabbansa su ma sun yi kokari wurin tabbaka irin wannan abu da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wurin raya wa'annan dararraki na 10 ƙarshe a watan ramadan. Sannan kuma ainihin wa'anda suka zo bayan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sun yi ainihin nasu ƙoƙarin wurin raya wa'annan dare. Bayan hadisin Aisha da annabi sallallahu alaihi wasallam da take ba mu labarin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wurin ainihin idan 10 ƙarshe ya zo yana tada iyalansa, sannan kuma yana ƙauracewa iyalansa akan abin da ya shafi shimfiɗa. To idan muka kalli rayuwar magabata za mu ga su ma yadda suke dagewa, suke zagi dantse wurin haka. Bari ka ji kaɗan daga cikin magabata yadda suke da a lokacin 10 ƙarshe. Akwai Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, ya kasance tabi'i ne. To shi ga abin da yake cewa ahabbu ilayya idha dakhala al-ashr al-awakhir, abin da ya fi soyuwa a wurina idan har 10 ƙarshe ya shigo na watan ramadan, an ajtahida, in ƙara zage damtse, sannan kuma sai yake magana kamar ga wanda yake magana da shi, kai ma an tajtahida bil-layl, ka ƙara zage dantse cikin dare ka tashi iyalanka. Wancan dai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ta gaya mana shine shi ma yake faɗa, yace ka tashi iyalanka a cikin dare, kowa ya tashi ya yi ibada a wannan dare. Hakanan kuma ainihin Ibrahim ibn Wakiya ibn al-Jarrah shi ma ya rawaito yadda baban shi yake yi, yani Waki ibn al-Jarrah, shi ma yana gwada cewa in har lokacin 10 ƙarshe ya zo, to fa gidan ba wani mai sukunin cewa zai yi ta bacci da daddare. Kowa za a tashe shi ne ya yi ibada, matukar mutum yana da halin, yana da karfin yin ibada, ma'ana har yara in dai suna da karfin su yi ibada a wa'annan 10 ƙarshe, to lalle ba a kyale su yi ta bacci da daddare, sai dai su ma a tashe su ci gaba da yin ibadu a cikin wa'annan 10 na ƙarshe a cikin dare. Kuma wannan mala za ku sami cewa alhamdulillah kusan irin kasashenmu na Hausa da sauran kasashen musulmai za ka samu masha Allah, idan an ce wannan 10 ƙarshe sun ya shigo, za ka gani har yara ma za ka gan su a masallatai ma kusan ma za ka samu wani gida ma kowa ba wanda zai saura a gida, da yara da mata da manya duka za ka gani sun je a wannan masallacin, ko an je wannan, ko sun tashi ba. Akwai ma wasu ma da na sani malam, su idan za su yi sallah ma su alhamdulillah za ka samu ba sa zuwa masallaci, tunda abin da ake so a raya wannan daren. To shi family shi ke tashi ya zamanto limami a gidan, da yaran da matan da kowa zamanto suna baya gari, zamanto suna sallah. To kaga wannan kaga masha Allah abu ne da ya zamanto kamar zai dasa wani tarbiyya a cikin gidan da kuma yaran, akan cewa wa'annan daren ya kamata ya zamanto a raya su, kuma rayan su da za a kamar da ka kama na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa idan 10 ƙarshe yayi zai zamanto zai tayar da iyalansa da sauransu
kenan wanga ka kusan ya ma tabbaka sunna ne sosai ma saboda kwaɗayin yin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. kar ma mutane su dauka cewa wai annabi sai a masallaci kawai yake yin sallah, yakan yi sallah a masallaci, yakan yi a waje, kamar yadda ya zo riwaya ya taba yin sallah a masallaci. Abin da ya shafi sallolin dare ya yi a masallaci har sau 3, daga baya dina aka tambaye shi dalili, ya ce ya ji tsoron kar a farlantawa ainihin al'ummarsa ne. amma idan ka kalli hadisin Abbas dan Abdul Muttalib dan al-Abbas ba Abdullahi bin Abbas ya rawaito mana cewa ya taba zuwa ya kwana da ainihin gwaggwansa Maimuna. Ya ce sai ya ga ainihin karatu ta annabi sallallahu alaihi, ya rawaito mana yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallan dare. ma'ana da ya tashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya fara sallah, ya ga ainihin wannan din shi ita ma tana sallah, sai shi ya koma har ma yake gwada mana cewa ya tsaya a gefen daman annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya dawo da shi, ya tsaya dai a gefen da bai kamata ya tsaya ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi inda ya tsaya. Ya ce ana sallan nan wasa gaske ne, ya rawaito mana karatu dogo wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi a cikin ainihin sallan nan. kenan wannan yana nuna maka cewa a kar mutum ya dauka cewa lalle sai ya tafi masallaci. shi masallaci zai iya zama min babu ta'awun alal birri wat taqwa. ta yiwu wani in a gidan shi ne ba zai samu karfin tsayawa yayi sallar yayi dade ba, ta yiwu kila bai da surorin da zai karanta, to amma in ya je masallaci kaga wannan zai kila zai karfafa masa, ga wannan ya ga wannan ya zo, ya ga wannan ya zo, sai ya karfafe shi. amma in mutum zai iya yi a gida da iyalansa, ya tashi ya raya dare tun daga ainihin farkon wannan 10 karshen har zuwa karshe, wannan babu laifi. sannan abinda na so in ja hankalin yan uwa a nan wurin shine ita qiyamul laili, kamar yadda muka faɗa tun a baya, duk ibadu da ake aiwatarwa a nan a cikin watan azumi, ba wai a watan azumi ba kawai ake, ana so mutum ya ci gaba da yin su bayan azumi. domin in ka lura qiyamul laili, ai Allah ya umurci annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare da dama a cikin alkur'ani, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan, har zuwa inda da an umurci annabi ne, daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya ga cewa wasu sahabbai su ma suna yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala da kaman ya an farlanta ne, daga baya kuma aka zo aka ce ainihin inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. kaga ba annabi sallallahu alaihi wasallam bane shi kadai. to kenan wannan ibada ce wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta a cikin azumi, yana yin ta a wajen azumi, amma a 10 karshen nan yana ƙara ninkawa akan yadda yake yi a cikin ibadunsa, sawa'un abin da ya shafi sallah ne, sawa'un abin da ya shafi sadaka ne, abin da ya shafi karatun alkur'ani ne, duka yana rubanyawa ne saboda falalan wa'annan dararrai da suka rage. to alhamdulillah, Allah ya zai sanya mu daga cikin wanda za su rubanya ayyukansu na lada a cikin wannan darurukan da za mu fara daga yau. muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda za su raye wannan daren, kuma su lillinka ayyukansu fiye da wanda suka gabata a cikin wannan wata mai daraja, da mu da masu kallon mu baki daya. anan zamu dakata tun da lokaci ya mana halinsa. insha Allah zamu yi da shirin in Allah ya so da gobe idan mun zo zamu ci gaba dangane da abubuwan da suka shafi wannan kwanukan 10 karshe in Allah ya so da. ɗan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, lokacin shan ruwa ya kusa, kuma lokacin shirin kuma ya kare, so da haka za mu nemi afuwa akan cewa za mu dakata daga nan. insha Allah Allah ya da gobe za mu dora da inda muka tsaya, ko mu kawo muku sauran wasu abubuwan da suka shafi faɗakarwa dangane da wannan kwanukan da za mu fara shiga a cikin 10 karshe na watan Ramadan. da muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu kuzarin lillinka ayyukanmu na lada a cikin wannan kwanuka, kuma Allah ya sanya mu daga cikin wanda za a yanta wuyoyinsu daga wata zuwa aljanna da mu baki daya. ana za mu dakata zai zuwa shiri na gaba. wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. alaikum assalam wa rahmatullahi.